ku taimaka mani. Ku taimaka mani na saka shafan mijina. Mijina. Suwaye? Masu matan waya ne. Ban yi mamakin ganin ka ba, saboda ni na kyamo ka, saboda in tabbatar da ikirarin da aka ce kana yi na Shema'u budurwarka ce. Na so ka san wani abu, ka kuma saka a kokon zuciyarka daga yau ni da kai mun zama abokanan hamayya na gidi, ni da kai gaba har abada. Ban ɗauke ka komai ba face macijin ƙaiƙayi sari kanoki, macijin da baya rabin kansa, koren maciji mai buya a cikin koren ganye, mai kwanciyar ɗaukar rai waɗanda ba su ji ba su gani ba. Barinka a duniya barna ne. Wannan shirin yana nan akan Arewa 24 on demand. Na so in goga maka wani gadon da zai faru. Kare ma yana da rana bare zaki. Ni zaki. Lalle kai dakacin lokacin da zan fito farauta bayan na ji yunwa. Hakika ni ne abincin duk wani zaki da ya fito farauta in ya ji yunwa. Amma ka san wani abu, akwai guba a wannan abincin, shi yasa babu zakin da ya taba rayuwa bayan ya taba abincin nan. Amma kai ma zan goga ma wani abu, duk mutumin da ya riga ka kashe kasa to zai riga ka hantsewa. Ka tafi sai ne idan ka tafi zan tabbatar maka da cewa ina da mutum sun fi 1000 wanda za su iya aikata fiye da abin da za ka aikata. Za ka zo kana magana wani waya, abubuwan da kake aikata min abubuwa ne za mu zauna muna maganar sa a waya ni da kai. Ɗan siyasa ne bai yi, baka san illar waya a gurinmu ba. Ni ɗan daba ne. Suwaye? Masu matan waya ne. Suwaye? Masu matan waya ne. Rike, rike, rike.